Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da zuwa channel din nan mai albarka, wato Idris Modest. A tutorial din mu na yau zan nuna muku yanda ake yanka irin wannan hannun. Za ku ga nan mai tattara haka. So da farko dai ga abin da muke bukata. Farko za mu yanka pencil hand kamar haka. Za mu yanka pencil hand kamar haka. So wannan dolphin ne sighting. So zan ninka shi haka yanka, zan auna kamar inci bakwai. So ina auna kamar inci bakwai ko inci takwas, kun gani. So idan inci bakwai na sa, to zan zo sai in auna inci shida a bakin hannun nan. Zan auna inci shida, kun gani. So in na auna inci shida, kun ga zan yi alama haka. In na yi alama haka, kun ga alaman. So zan buɗe shi haka, yau sai in ninka shi haka, in yi shaida ta inda zan yi tattara. So abin da zan yi yanzu sai in ɗau shi wannan sighting ɗin, sai in ɗaura shi kamar haka, sai in ɗinka in yi tattara a kai. Zan ɗinka shi ina tattara, ina tattara har tattaran ya ƙare, kun gane. Zan ta tattara har zuwa nan. To kun gani bayan na yi tattaran, kun ga yanda zai zama, ga ɗinkin yanda zai zama. So bayan na yi wannan, yanzu abin da zan yi sai in juya shi haka, kun gani. A hankali zan juya shi haka. To shi ma bakin hannun sai in take shi, in take ina yin tattara haka. Zan take bakin hannun ina yin tattara. So haka zan bi a hankali, ina take bakin hannun haka. So yawwa, a hankali zan ringa tattara in take. Amma za ku ga gurin takewan sai kun ɗan turo shi ciki, ko da yake daman inda kuka sa kun ƙara shi da inci ɗaya, to za ku turo shi ciki, shi ne za ku ga ya yi wannan kumburin da za ku ga ya yi, kun gani. So ga shi yanzu an take bakin, kun ga yanda zai zama. So yanzu nan bakin hannun za mu iya yin kalmasa, ko kuma mu ƙara yadi, mu ƙara atamfa kamar yanda na yi. Za ku yanka atamfa yadi kamar inci biyu haka, sai ku ƙara shi a bakin hannun haka. To sai ku ɗau measurement ɗin hannun, sai ku ɗinke shi kamar haka. So bayan an haɗa hannun, kun ga an sa, kun ga yanda hannun yake a jikin riga, kun ga yanda hannun yake. Allah, wanda ba su yi subscribe a wannan channel ɗin ba, su taimaka su danna subscribe, sannan su danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura. So kun ga yanda hannun yake zama, kun gani. So mun gode sosai.